أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وصلى الله على من لا نبي بعده. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Yan uwa, barkamu da wannan lokaci, barkamu da sake kasancewa tare da ku a cikin wannan tasha mai albarka ta Mai Jalalaini TV, tashar da muke kawo muku fa'idoji na magunguna, ɓangaren lafiyar ɗa namiji da ɓangaren gyaran auratayya da matsalolin da suka shafi mata, ɓangaren infection da ma sauran cututtuka da suke damun al'umma. A yau ma mun sake dawowa da wata fa'ida wacce take ƙara ƙarfin gaba, wacce take maganin matsalar sanyi, wacce take gyara namiji ya zama mai kuzari da ƙarfi da nishaɗi a kowane lokaci aka buƙata, zai ji shi lafiyar shi ƙalau ba tare da ya yi amfani da wani magani ko kuma fargaba ba, wanda za ka riƙa shiga gidanka kana tunƙawo domin ka san ka cika namiji, ba kana shiga gida kana ƙasa-ƙasa da kai ba, ko ka haɗa ido da uwar gida ta kalle ka ta harare ka domin ta san rago ne kai. To ga wata fa'ida wacce za a yi amfani da ita insha Allahu, ɓangaren ƙarin ƙarfin gaba, magance saurin inzali, magance sanyin mara da kuma rashin iya daɗewa ko kuma bayan an kawo ba za a iya sakewa ba. Wannan fa'idar in Allah yadda aka yi amfani da ita, za a samu biyan buƙata ɓangaren waɗannan abubuwa da muka lissafa. Abubuwan da ake buƙata abubuwa ne kamar haka: abu na farko, za a samu ganyen zogale; abu na biyu, za a samu 'ya'yan zogalen; abu na uku, citta; abu na huɗu, kanumfari; abu na biyar, masoro; abu na shida, kimba; abu na bakwai, barkono. Waɗannan su ne abubuwa da kake buƙata. Abu na farko shine ganyen zogale. Za a samu ganyen zogale babban cokali guda ɗaya. 'Ya'yan zogale za a samu aka daka su a ɗebi babban cokali guda biyu. Citta garinta babban cokali guda ɗaya. Kanumfari garin shi babban cokali ɗaya da kuma rabi. Masoro babban cokali ɗaya. Kimba in aka daka ta rabin cokali za a ɗiba. Barkono in aka daka sai a ɗebi rabin ƙaramin cokali. Za a haɗe waɗannan abubuwa waje guda, a sake daka su a tabbatar sun daku sosai, sun yi laushi. Yanda ake amfani da shi, za ka riƙa ɗiban rabin cokali, rabin ƙaramin cokali, za ka zuba a ruwan shayi mara madara. In ya jiƙu na tsawon kamar minti 3 haka, sai ka tace ka shanye ruwan da safe bayan ka ci abinci, sannan ka sha da daddare. Wannan fa'idar ka ci gaba da maimaita ta na tsawon sati 2. Insha Allah kai da kanka ɓangaren ƙarfinka ba ma sai an gwada ba, za ka gane yadda kake jinka a yanzu ka zama namiji ba kamar yadda kake a baya ba. Kuma mararka duk wani matsala da yake ciki zai fita, ka dawo fayau sakayau cikin kuzari da nishaɗi da kuma gamsarwa ɓangaren kusantar iyali. Saboda haka 'yan uwa, wannan fa'idar ka yi ƙoƙari ka jarabta ta in kana ɗaya daga cikin masu fama da raunin al'aura ko rashin ƙarfi ko saurin inzali ko rashin iya ƙarawa bayan an kawo. Insha Allahu za ka dace. Allah ya sa mu dace, Allah ya mana muwafaka. Sannan 'yan uwa, in ana jin daɗin shirye-shiryen mu a kowane lokaci, ga waɗanda ba su yi subscribe ba, su yi ƙoƙari su danna subscribe sannan su danna ƙararrawa domin samun sanarwa a kowane lokaci muka aje sabon shirin mu. Wanda yake da tambaya ko ƙarin bayani ko buƙatar magani haɗaɗɗe daga wajen mu, zai iya kiran lambar waya ko turo mana saƙo kai tsaye ta WhatsApp ko ya ajiye mana buƙatar shi ta akwatin aje saƙonni. Mun gode. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.